Assalamu alaikum mutanen Najeriya gaba daya. To ni ne dai ne Arashi ne Hausa TV. Na zo ne muku bayani akan yadda tsarin yake ko da mutum zai saci muku daga bidiyon mu to zan gaya muku yadda ake ciki. YouTube mu Arashi Hausa TV ne. Kana sacin Arashi Hausa TV ne. To amma guda biyu ne channel ɗin namu a YouTube. In ka sa Arashi Hausa TV guda biyu za ka gani. To na saman wanda ya fi edit ɗin shi ne Arashi Hausa TV. Idan kuma baka gane ba duka ka shiga guda biyu. A ciki za ka tantance da kanka. Instagram ɗinmu ma Arashi Hausa TV ne. TikTok ɗinmu ma Arashi Hausa TV ne. Facebook ɗinmu ma Arashi Hausa TV ne. Idan kuma ta wasa kake neman mu to wannan lambar za ka bi direct 09070822239 a kowane lokaci idan kai wannan za ku same mu. Kuma za mu ci gaba da yin kokari akan kowane lokaci idan har ka hau to kullum za ka sababbin aiki kowane lokaci. Wassalam, na ba ku lafiya, sha ruwa lafiya.